Ina tare da mai girma gwamnan jihar Yobe Alhaji Mai Malabuni zalika kuma shugaban committee shirye babban taro na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Barki dade, barka da dawowa daga tafiya da ke kasashen waje. Tabarka, nagode. Barki dade, ka dawo kuma za a shiga wannan gagarumin aikin na shirye babban taro na jam'iyyar ranar 26 ga watan nan, Allah ya kai mu. Wani hali ake ciki ne yanzu? To alhamdulillah, ai ba wai na dawo kuma an fara bane, a'a tunda na tafi ma ba a dakatar da shirye-shiryen a gudanar da babban taro 26 da wannan wata ba, domin da zan tafi akwai wanda na barwa jagoranci wanda shine gwamnan jihar Niger, wanda yayi kokari matuka na tabbatar da cewar wannan aiki na shirye-shirye ba inda ya tsaya, ba inda aka samu matsala, kuma alhamdulillahi komai yana kan daidai, kuma ana kan daidai, ana tafiya kamar yadda ya kamata saboda nasarar wannan taro da za a yi. Mai girma gwamna, mutane sun ji labaru iri-iri lokacin da baka nan, an nuna akwai matsaloli da suke faruwa, watakila ma in ka dawo ba za ka karbi wannan aikin ba, amma yanzu gashi nan Allah ya sa ka karbi aikin nan. Me za ka gaya musu don su fahimci abin da ya faru? To ai ba ni a sani na ba wani abin da ya faru, saboda lokacin da zan tafi na mika ragaman mulki jagoranci wa shi gwamnan Niger na tafi, so ban ma san wani abu ya faru wanda zai nuna haka ba, kuma ayyuka da muka bari wanda zai ci gaba da su ba wanda ya tsaya, a komitoci da aka kafa saboda gudanar da wannan shirye-shirye duka ba wanda suka tsaya, kowanne an kaddamar da su suna kan ayyukansu kamar yadda ya kamata. So ni ban ga wani abu da ya faru wanda, of course, shi harka irin ta jam'iyya harka ce ta jama'a, sannan kuma ba yadda za ka yi ka raba mutane da maganganu akan harkan da ya jibanci jam'iyya. So ni babu wata abu da nake gani kaman na kasu da ya faru akan wannan harka, domin bai yiwuwa a ce jam'iyya kamar jam'iyyar APC da ke mulki a Najeriya da take da membobi miliyan 41,700 a halin yanzu a ce wai babu wata ba surutu ba maganganu komai kaman shiru ya tafi ba wata magana ba yadda zai yiwu, domin ita jam'iyya abinda ta gada shi ne daidaita kan 'ya'yan jam'iyya da kuma tabbatar da an haɗa kai, shi ne abinda babba a kowane irin hali da aka shiga ciki, domin bai yiwuwa a ce an haɗa kan jama'a musamman a harkan jam'iyya, domin harkan jam'iyya harka ce da take da buƙatu iri-iri, kowa da nashi bukata da kowa kuma da nashi fahimta, to yadda za ka kawo wa'annan bukatun da fahimtun gwama su guri guda, sarrafa su yadda kowa zai fahimci cewar ana masa adalci, shine wahalan, shine kuma aikin, shine kuma jagorancin ba wani abu. Sannan kuma in masu shauraro ba su manta ba, mu ba wai zababbin shugabanni na jam'iyya ba ne, ba zababbin shugabanni na jam'iyya ba ne, kamar mu uku daga ciki gwamnoni ne, mu daga jihohinmu muka aka zabo mu zo mu haɗu da wasu mu 13 mu tabbatar cewar mun gyara jam'iyyar. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda na ce, mun zo mun samu jam'iyyar nan tana da membobi miliyan 12 da wasu yan kai. Yanzu kuma da nake ma magana, jam'iyyar nan tana da membobi miliyan 40,700 da ba wai sunaye haka kawai ba ne, da PBC numbers nasu, da passport photographs nasu, da komai a kowane anguwa, a kowane matsa muna da register, kuma haka aka yi su. Sannan kuma mun yi su rince-rince da dama, sannan kuma mun yi nasarori da dama wanda mun shigo da gwamnoni na jam'iyya na PDP, kuma da mataimakin gwamna na jam'iyyar ABGA, da kuma sanatoci da 'yan majalisa da sauran manya-manyan shugabanni, tsofin gwamnoni, tsofin sanatoci, tsofin 'yan majalisan tarayya da dama, da ministoci.
So bai yiwa ya zaman to cewa waɗannan nasarori da ake samu dinnan kuma ba su da irin nasu abubuwan za su kawo na bukatuwan jama'a wanda kuma dole bukatun jama'a dinnan dole ne an zo gaba na kowa yana so ya tsaya akan sahu to inda za a kama sahu a nan gardaman yake sannan kuma wannan daidai ne a demokradiya domin yanzu kamar hadirin demokradiya ne ya kama kowa yana tsammanin ruwan demokradiya to dole ne kowa ya fita da abin da zai tare ruwan so a garin haka dole kuma ka samu mabambantan ra'ayi mabambantan tunani da mabambantan fahimta na membobin jam'iyya amma alhamdulillahi jam'iyyar APC tana nan a dunkule tana nan kanta haɗe tana nan kuma da tagomashinta saboda shi jagoran wannan jam'iyya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayi iya kokarinsa a halin da ya samu ƙasan a ciki ya tabbatar cewa Najeriya nan na farko tana nan a dunkule guda sannan na biyu tattalin arziki da yazo ya samu yawanci aksari jihohi ba su iya biyan albashi a lokacin da yazo yau kuma ba haka bane sannan kuma in ka dubi harka ta tsaro musamman ma kamar arewa maso gabas inda Boko Haram suka ayyana ƙasa daga cikin Najeriya sun karbi kananan hukumomi da dama yau babu ko daya a karkashin su sannan kuma babu wannan bumabuman da ake ji a kasuwanni da tashoshin mota da masallatai da cocina yanzu dai babu sannan kuma sauran ta da kayan baya musamman ma na kudun kudu su ma ya an samu sauki sannan kuma wannan na arewa maso yamma na yan kidnapping da sauran su shi ma dai ana cikin addu'a kuma jami'an tsaron mu suna kokari a karkashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari insha Allah za a samu sauki sannan kuma irin namijin kokari da tunani da shi shugaban ƙasa Buhari yayi na maimakon a kawo sojojin haya wannan kudin ai amfani da shi a ƙarfafa sojojin mu a ba su horo a saya musu kayan aiki wadatattu wannan shine abin da yanzu ya baiwa sojojin Najeriya kwarin gwiwa da suke ya kokarin su ake gani a yanzu kuma wannan a matsayin sana wanda ya zama janar a soja wanda ya rike kasar nan a matsayin shugaba na soja kuma yau shi ke jagorancin kasar nan a matsayin zababban shugaban kasa yayi wa kasar tunani saboda sabanin tunanin mutane cewa a kawo sojojin haya a dinga biyan su that means ana nufin dullan da waɗannan sojojin haya suka janye ba mu da sojoji a Najeriya domin kudin da ya kamata a ba su horo kudin da ya kamata a saya musu makamai a inganta tsaron an kwashi an biya wasu kuma sun tafi kuma an bar karar a kasan wawai babu tsaro so wannan ina ga kaman ya taimaka gaya a wajen da kuma tallafi akan gajeyu da harkokin abin da shafi ilimi da kuma irin kokari da yayi wajen maganan fuskan noma a kasar nan da kiwon lafiya musamman ma noma shine abin da ya kamata a ce kasar nan ta dukufa ta yi karfi a ciki yau duk yanki da ka shiga kasar nan zaka tarar suna da rice mill da sauransu ana cin abin da aka noma a kasar so wannan ba karamin nasara bane kuma duk a kasar nan yanzu ka kewara ga dukkan tituna da aka soma da aka bar su ana karasa su wanda wasu ma ba a soma ba an soma ana kan karasawa ana ko ina ana aiki so wannan duka ba kamar kawai za a ce warkau komai ya warke a lokaci guda bane dole ne kuma kamar yadda ya dau tsawon lokaci a cikin barna gyaran shi ma na da wahala wanda kuma alhamdulillahi cikin wadin mulkinsa mu da mun ga iya kokarin da yayi mun ga kuma tagomashi da ya jawo wa jam'iyyar mu alhamdulillahi har ma gwamnoni na jam'iyyar PDP masu ci guda uku su yi sha'awan tafiyar su shigo da ma sanatoci da 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisun jiha da sauran gwamnoni ne sanatoci ne da 'yan majalisar tarayya ne to wannan ba karamin nasara ba ne a cikin harkar demokradiyya domin demokradiyya kamar yadda muka sani rigan 'yanci ce ba wanda zai hana wani 'yancinsa domin idan ba 'yancinka kake nema ba babu amfani da za ka shiga siyasa kuma Allah bai bar
ba wani karnin da Allah ya bar duniya wa wai ba shugabanci shugabanci shine farko so wannan kuma dole ne mutane su fito a cikin gogurmaya da ake yi na shugabanci kuma dole ne a samu bukatu iri iri a sarrafa bukatun kamar yadda nace da manufofi da tunani da fahimta na ƴaƴan jam'iyya shine jagoranci din so alhamdulillah an sa lokaci farare karare ne wannan lokaci kuma yanzu mun kawo gaci yadda rana 26 ga wannan wata insha Allah wannan zabe za a kammala shi lafiya kamar yadda muke addu'a kamar yadda muke fata kamar yadda dukkan ƴaƴan jam'iyya kowa ya matsu ya ga wannan rana mu ma insha Allah za mu sauke wannan nauyi cikin nasara da farin ciki kusa da ƙarshe mai girma gwamna bayan Allah ya sa kai wannan tafiyar yadda kake sulhunta kai kafin ka tafi ma kamar yadda ka faɗa Allah ya sa ka jawo gwamnoni wata jami'a masu dawo APC dinnan ana bayanin cewa kamar gwamnoni APC yanzu sun rabu gida biyu da waɗanda suke wannan gefen da waɗanda suke gefen ka ya zaka yi ka sulhunta a babu wani gefe a cikin gwamnonin jami'ar APC ai da na dawo ma mun yi meeting gaba daya gwamnonin kuma kowa ya gani ba wani abu ne da babu wani maganan rarrabuwa tsakanin gwamnonin APC ko kadan wannan magana ce kamar yadda na gaya maka fahimtar kowa daban-daban yadda kowa zai kalli abu so amma ba magana cewa ana da rarrabuwan kawo ka tsakanin gwamnoni ko kuma wani babu wani abu makamancin wannan dukkan gwamnonin nan sun ba mu goyon baya saboda mu yi nasarar wannan abin da muke yi kuma dukkanin gwamnonin nan yawancin su suna cikin committee nan na gudanar da wannan babban taro wanda kuma dukkan su sun bar jihohin su sun zo ba dare ba rana suna ba da gudunmawa su na lokutan su su ga cewa an samu nasarar wannan taro so babu abin da ya nuna cewa ko wani rarrabuwa ko kuma wani sabani a tsakani babu wani gefe ni dai ban da gefe sannan kuma babu wani gwamna da yake da gefe so dukkan wani gwamna da ka gani a jami'ar APC gwamna ne da yake karkashin jagorancin gwamnan jihar Kebbi Senator Atiku Bagudu wanda shine shugaban gwamnonin jami'ar APC wanda kuma yana ba da jagoranci da ya kamata dukkan abin da ake yi tare ake yi kuma ana zama a yi shawarwari zuwa na dinnan mun yi meeting ya kai so uku da gwamnonin mu so babu wani abin da ya nuna min ni cewa akwai wani sabani a cikin su balle ko abin da ya shafe ni da su ko kuma da wani gwamna ko wani babu dukkan muna tafiya kamar yadda ya kamata kuma harka ta siyasa harka ce ta jama'a harka ce ta shawarwari harka ce ta kaɗin kai harka ce ta bukatuwan juna kowa yana bukatun juna a harkan tafiyar demokradiya babu yadda za a ce ka shiga jam'iyya daya da mutum kuma a ce kuna da sabani babu shi domin shi ma yana bukatun ka kai maka na bukatun shi ya dangance a wani lokaci a wani yanayi wannan shine amma kowa da nake gaya maka anan kansa kan mu a hade yake kuma muna iya kokari mu ga nasarar wannan taro da za a yi insha Allah ranar 26 ga wannan wata yau wato a ƙarshe mai girma gwamna akwai ɗan jam'iyyar PDP tuni naga sun nuna murna su cewa APC ta shiga wani rudani dan haka yanzu su ne suka iya mulki kuma sun shirya tsaf tunda kun kasa shirye kanku za su zo su karbi mulkin a 2023 et rudani kamar ya babu ai shine abin da shine ma rashin sanin sirrin jam'iyyar APC suna ganin abin da yake faruwa watakila wani rudani ne mu a gare mu ba rudani bane kuma babu wani rudani domin muna da jagora guda shine shugaban kasa Muhammadu Buhari so mu kuma ba san wane ne jagoran jam'iyyar PDP da yake ba da jagoranci a yanzu ba wannan shine rudani ai idan ana tafiya babu jagora to akwai rudani domin yanzu idan a sani na mu a jam'iyyar APC babu wani mutum member na jam'iyyar APC da bai yi wa shugaban kasa Muhammadu Buhari baya ba kuma ko kuma baya ba shi goyon baya ba ko kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ci ga bukatan sai ce shi zai je nashi daban ba so in ka duba mu ke da jagora su kuma yanzu wane ne jagoran wanda zai ce kaza ko waye masa mu baya
ni wannan ni a gare ni shine rudani ba wai mu namu bane rudani babu rudani a namu saboda kamar da na ga maka in ka duba membobin in ka duba komitocin gudanar da wannan zaben za ka ga dukkan gwamnonin nan suna ciki so dukkan kuma suna nan suna bada gudunmawar su su ga cewar wannan babban taro ta yi nasara an yi shi cikin farin ciki an yi shi cikin haɗin kai so wanne ne rudani a ciki rudani shine idan misali in shugaban kasa shine jagoran wannan jam'iyya yace kaza wani kuma ya ja layi yace shi bai yadda ba shine kaza wannan shine rudani da zaka iya kiran shi rudani so mu muna da jagora wanda kuma jagoran mu dandan yana bada jagoranci na kasa mai kyau kuma yana bada jagoranci wa jam'iyya da shi da jagora wannan mu ba mu da rudani wannan su canza tunani su soya tunani watakila an suna da wannan tunanin ina gani ya kamata su soya tunani su sake lalle domin kamar su kai babban taron su misali zabe tsakanin zabe da zabe za ka ga akwai wanda suka mulki kasan misali idan ka dauki Obasanjo ya mulki jam'iyyar ya mulki kasar nan a bishin jam'iyyar PDP in ka dauki Jonathan haka ban gan su a babban taron su da suka yi ba so wannan kaga akwai rudani kenan domin babu jagoranci na ko kuma babu tasirin shugabannin da suka jagoranci kasan a karkashin wannan jam'iyyar tasu so mu kuma mu abinda muke nuna musu shine a dukkan abubuwan da muke yi jagoran mu shike jagoranci so kaga babu wani abu rudani kuma in kana magana kafin a karkare a ce abu rudani daga kololuwar ta za a duba ba a duba ta daga kasa ana duba ta daga sama domin in kan ne ya lalace to jikin gaba daya ya lalace so mu kan tana nan lafiya shugaban kasa Muhammadu Buhari shine jagoran mu so babu wani rudani a ciki suke da rudani me yasa babu Jonathan a taron su babba na kasa domin shi shine muka karbi mulki a halinsa a 2015 shi ya kamata ya bada jagoranci ni a sani na a ce wanda ya jagoranto ko kuma ma a koma kakan shine Chief Olusegun Obasanjo a ce shine babban jagora to me yasa bai zo taron ba so kaga wannan sunan rudani in kana magana rudani na san lokacin da Chief Olusegun Obasanjo ya yaga katin jam'iyyar PDP to wannan kaga rudani ne in kuma ka zo lokacin da aka gayyaci Jonathan babban taron kasa na jam'iyya bai amsa gayyata ba ko kuma bai zo taron ba wannan shi ma rudani ne amma mu namu kamar yadda nake gaya maka muna da jagora cikin mai girma gwamna mun gode sai dai kawai sakonka ga masoyanka masoyan jam'iyyar APC me za ka ce musu waɗanda suka yi ma fatan alheri har Allah ya saka dawo to ina ƙara godiya da fatan alheri nima da kuma addu'an Allah ya saka da alheri Allah ya bar zumunci Allah ya ci gaba da ba mu haɗin kai mai amfani domin dukkan abin nan da ake yi bai yiwuwa ba haɗin kai bai yiwuwa ba su kaunan juna bai yiwuwa kuma ba fahimtar juna dukkan abin da yake faruwa na san girman da jam'iyyar APC ta yi duk Afirka ba jam'iyyar da take da membobi miliyan 41 sai jam'iyyar APC so anan akwai bukatun a haɗa kai anan akwai bukatun fahimtar juna anan akwai bukatun girmama juna anan akwai bukatun da'a wanda ita ce take tafiyar da mu da'a dinnan ai da'a a karkashin jagorancin shugaban kasa shugaban Muhammadu Buhari wanda shine jagoran wannan tafiya mai girma gwamna Alhaji Mai Mala Buni mun gode kwarai da gaske Allah ya bada dama a kammala taron nan lafiya amin ya Allah assalamu alaikum